Ranar Litinin 20 ga watan uku aka sanar da Excellency Abba Kabir Yusuf a matsayin sabon zababban gwamnan jihar Kano da gagarumar ƙuri'a da ta tabbatar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC mai alamar kayan marmari. Al'umma da dama a fadin jihar Kano na addu'a fatan alkhairi da murnar lashe zaben Excellency Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Amina Abdulsalam. Muna addu'ar Allah ya riko da hannayensu ya ba su ikon hidimtawa al'ummar jihar Kano da daukacin zababban sanatoci Majalisar Tarayya da na jiha Excellency Abba Kabir Yusuf. Sabon zababban gwamnan jihar Kano. Godiya ta musamman ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.